I'm the boss, they never know. Killing the beat, pow, pow, pow. Now I got my decay, just go. Kasan ba ai biyo wata nan bane baba yaro Allah yaro ai mun kafu wallahi ban sani ba kita mun ka haje kana ara ga amma gawaye ya ba komai a ciki an kuma karin mu ne ba komai kawai shi kauko ka to sirri yau ga wantan mun da shi ne yan kai kake shi aka ce ai ban wai wannan Suna na Gwaska. Sarkin bada. Ko nan nan kin marayin ciran kai da ke. Sarkin bada. Sarkin bada. Ka zo gonan marayi. Ai ni na fusa dama marayu ne. Alhamdulillah ka ci. Saboda na san ba wanda zai iya kwata mu. Na ci makabarta ma ba abin da aka yi. Ka gari ba. Oh, my God.